so, ciwon so, ciwon so, soyayya. Ciwon so ya tafi, na warke san ba. Alhamdulillah, na tabbatar da cewa masoya shahararren mawaƙin nan ko kuma na ce fasihin mawaƙin nan wanda ya shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin suna jin daɗin waƙoƙi ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yabawa da fitattun ayyukan mu da muke kawo musu a kodayaushe. Na tabbatar da cewa masoya Umar M Sharif sun ji daɗin wannan baitin da muka kawo musu a farkon wannan waƙar. Wasu daga cikin mu sun taɓa ji kuma wasu basu taɓa ji ba. Na dan uwa kasance da Awal Arewa TV da ka yi mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sa'annan kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masu saurari, kamar dai yadda kuka sani, shi Umar M Sharif shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara, ko kuma na ce mawaƙi ne wanda ya shura wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoya Umar M Sharif suna yabawa da fitattun ayyukan mu da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna jin daɗin su. Lala dan uwa, kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo na musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna jin daɗin su. Kamar dai yadda kuka sani, shi Umar M Sharif mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani a arewacin Najeriya, ko kuma na ce a ma Afirka gabaki ɗaya. Lala dan uwa, kada dai ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yabawa da su. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Alhamdulillah, na tabbatar da cewa masoya shahararren mawaƙin nan ko kuma na ce fasihin mawaƙin nan wanda ya shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin suna jin daɗin waƙoƙi ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yabawa da fitattun ayyukan mu da muke kawo musu a kodayaushe. Na tabbatar da cewa masoya Umar M Sharif sun ji daɗin wannan baitin da muka kawo musu a farkon wannan waƙar. Wasu daga cikin mu sun taɓa ji kuma wasu basu taɓa ji ba. Na dan uwa kasance da Awal Arewa TV da ka yi mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sa'annan kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masu saurari, kamar dai yadda kuka sani, shi Umar M Sharif shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara, ko kuma na ce mawaƙi ne wanda ya shura wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoya Umar M Sharif suna yabawa da fitattun ayyukan mu da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna jin daɗin su. Lala dan uwa, kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo na musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna jin daɗin su. Kamar dai yadda kuka sani, shi Umar M Sharif mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani a arewacin Najeriya, ko kuma na ce a ma Afirka gabaki ɗaya. Lala dan uwa, kada dai ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe.